Ungozoma. Gaisuwa nake. Barka da fitowa. Ungozoma. Na'am. An kwana kalau an tashi kalau. Wannan ai bata lokaci ne. Ko ko ce bata baki. Ai mu da kika ga mu kwana kalau dole ce. Tashi kalau ma dole ce. Haka yake. Hato ranar banza ma ruwa ta ji bai ranar bikin yanta. Gaskiya. Wani ma yake zuwa mu ce masa ka je ka kwana lafiya ka tashi lafiya bare mu. Gaskiya. Ha'a. Me abu da abin sa. Hato Dan a kwabe shi. hato kin gani? To a sai yanzu ke Ungozoma fi sabilillahi. Kina da rabo na arziki ba rabon tsiya ba? Allah. Ha, kike wasa da maki? Wato ina da rabon arziki. Ba ta tsiya ba. Da yanzu kasa ya gaya min a ciki. To. Na da cikin kasa ya gaya min cewa ke kina da rabon arziki ba na tsiya ba. To. Amma kika tsaya kina wasa da shi. Da yanzu kin yi kuɗi. To yanzu ina bakin zara. Har yanzu abu guda ɗaya zaki rak. In ko kika yi wannan. To wata uku rak ya ishe ki. Hatta umman da ke ni da ake shugabanni ma suke turo min yaran su nan musu aiki. Gaskiya ina da labari. Ai sharadi ɗaya ne. To. Bai kai biyu ba. Tunda na fahimci kai ma zuciya taki irin ta wace a gushe take. Garau kuwa. Na ga halaka ani. Ayayau. To ni da kasa ga min a ciki? Gaskiya. Ha. Na san za a yi haka. Ha to kuma abun da zaki guda ɗaya ce. Duk inda kika san cewa ke kika yi ungozo masa. To ki kawo shi nan. Mu sha jinin sa kashe shi za a yi. Kashe shi za a yi. Idan kuma ya riga da ya mutu an binne to ki je ki haƙo shi a kabari ki kawo mu aikin da shi. In dai nayi zan yi kuɗi. Faɗa ɓata baki ai. Ni da nake gaya miki zaki yi ko kuma a'a ke da kike tunanin zaki yi. To ai in dai haka ne ni ba ni da wani matsalan komai in dai wannan ne. Dan na je na ɗauko jinjiri na kawo kuma shine me? Ha to kuma? A.